Yakwa nake gaya muku ba. A yau aka ce ga kudin haram. Wallahi sai na ci. Ni ba ruwa na da kudin haram. Ai duk wanda ya zo yin da kuɗi a nan inda ido na gansa ko na menene sai na ci. Kun gwada mai bulan nan fa sabon nan ku yayi. Wanda ya gaban da kale. Malama mutan wannan wakilin gari na ma. Beyyerabe. Mutan ne muna so mu karɓi nan babban gida ma. Sai karan mu muna so mu karɓi nan babban. A kai kun ga gagi Beyyerabe ya yadda kudin sa. A to. Ce ma ne ai ko kuɗi na haram da ya zo gurin nan. Har duk inda an zubar da. Kuke nan. Garin kwaki za mu je mu. Zira ba daidai zaka mana. Sai na kira shi. Idan kana kiran shi kai da zama a cikin mu har kama yana Ba za ka kara kama. Waliyo kai waliyo dalu. Tuce karan mu mun yadda kudu. Waliyo kai waliyo dalu. Gari ba ka jiga ta mun yadda kudu. La ilaha illallah. Assalamu alaikum. Ai don. Beyyerabe ne muna ta nema ko mun yadda kudu mu nan gudun. Beyyerabe kuɗi? Beyyerabe mu ba mu ga wani kuɗi ba. Dai ka cigaba da duba ko ka gani? Ba mu gani ba ko da kuma ba mu gani ba. Mun da muka gani. Wallahi akwai matsala ido. Me faru? Mun je gurin babalawo ta ce duk wanda dauke wannan. Za mu iya ganewa duk wanda ta yi wannan. You think say they wise?